kada ku manta idan wannan shine zuwan ka na farko ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sabbin bidiyon ma ko da yaushe da zaran daura. A ranar Litinin ne a Nigeria aka fara approve na waɗanda suka cike tsarin Nigerian Youth Investment, wanda a baya na kawo muku bayanin yadda ake register da kuma yadda ake yi suke turowa da verification code da kuma yadda za a kammala sauran cikewa. To a yanzu alhamdulillah a Litinin da ta gabata an fara approve, duk da ma wasu an riga da an fara musu. Waɗanda suka register da CAC, wato waɗanda suke da CAC number na kamfani, ana ba su ne, ana approving ɗinsu ne na za a ba su daga miliyan 3 abin da ya kasa. Sannan waɗanda ba su yi rijista da CAC ba su kuma daga 500,000 zuwa ƙasa. An fara approving ne domin ga waɗanda suka kammala cike shi ainihin bashin nan kamar yadda muka nuna muku, wato yadda ake cikewan. Tunda kun san shafin nasu da yana da matsala, amma an samu wasu sun cike. To waɗanda suka cike yana da kyau suna bibiyan profile ɗinsu, wato su yi login su shiga su je su bibi profile ɗinsu, za su ga an fara approve. Sai kana yawan dubawa, wani lokacin ma kuna turo maka sako ta Gmail, idan ba su turo maka na yawan duba anan za ka ga an yi approve ɗinka. Duk wanda ya san ya kammala ciki to ya ci gaba da duba profile ɗinsa, insha Allah zai ga shi ma sun yi approve ɗinsa. To sai dai na san wasu ce me yasa har yanzu mutane, ko a ce miliyan mutane sun kasa samun dama domin su cike bayanin nasu, wato su cike su karbi su samu an yi approve na wannan tallafin nasu. Tun lokacin da aka fara tura mutane sakonni, to sai mutane suka yi yawa akan manhajar. Tun daga lokacin kuma sai manhajar, wato shi shafin nasu kenan ya samu matsala, saboda kasancewar miliyoyin mutane sukan shiga a lokuta da dama sukan shiga, hakan ne yasa shafin ya nauyi. So kar zuwa yanzu dai akwai dubunnan mutane waɗanda ba su kammala cikewa ba. So amma shafin nasu dai an fi tunanin daga shafin nasu na kasancewar yana nuna saba not available, wato daga shafin nasu. Sai dai kuma akan samu lokacin da ake iya ziyartar sa, wato kamar cikin dare daga karfe 1, 2, 3 ana iya ziyartar sa. Idan Allah sa sun turo maka da wannan, to sai ka je ka gwada ziyartar sa, ka je ka yi login ka sa kamar da yadda muka gabatar da bayani a farko. Saboda haka yana da kyau ka ci gaba da gwada, duk da ana caza a rufe on 28, amma har yanzu shafin dai yana guda, sai dai kuma yana kan nauyi. So sai dai a ji a ci gaba da gwadawa dai, kasancewar akwai waɗanda suka cike da dama kuma an yi approve ɗinsu, amma kuma har yanzu ba a samu dama an kammala rijistan ba, wato an kammala cikewan ba. To idan ka san ba kammala ba sai ka hanzarta kana kokari kana gwada, domin yanzu haka an fara approve. Waɗanda suke da CAC ana ba su ne daga miliyan 4 ake badawa zuwa ƙasa, wato waɗanda kuma ba su da CAC daga miliyan 4. Saboda haka insha Allah duk wani abu da ba gane ba sai a mana tambaya, sannan kuma waɗanda ba a turo musu ba sai su ba hanyar da muka bada domin a ci gaba a tura musu in har Allah sa da rabo. So karshen wannan bayani kenan, da fatan an fashinta. Duk wanda yake da neman ƙarin bayani ko tambaya sai ya ajiye mana a comment section. Mun gode, Allah ya samu dace.